Baby dai. Ya kiki ya gari. Kisa wani abu? Wallahi ina wajen aiki na tunanin gidan ka da ɗan ki na ce hankali na ma ba zai kwanta ba. Bai kin gama da yin kuma zuwa? Na gani. Na ce hankali na ma ba zai kwanta ba sai na biyo da ke wajen ki na ganki hankali na ya kwanta. Abin kisa wani abu? A sai ka faɗa. Wallahi jiya ina cikin kwanciya kawai na wani mafarki mara daɗi ba. To wani irin mafarki kai? Mafarki ne buga baki da ma ni cin amana da ba kike ba. Sanin kanka ne dai duk duniya ba wanda nake so sai. Ayo fitari. Kisa da kisa da baki ɗaya zuciya ta ƙara amincewa da ke. Salamu alaikum. Amin alaikum. Da Allah ina dan neman wani gidan malam Ado mai nika ne. To kuma yanayin garin sai hanya ta dan bambance mu da Allah ko za a dan kwatanta min gida. Ai fa na san gida. Allah sai. To baby, bari in je nuna masa gida. A ba komai ba. Kada ta can ne ne tunanin wai an kashe liman da unguwan nan to amma a ce an farko. Ikon Allah. Wallahi yarinyar ta ƙara shiga raina. Kuma kamar You think say they wise? You are a mumuma. Abin da ke na cimin ƙwarya. Gaina yana ɓaci ba na jin daɗin abin da suke faruwa. Samari nawa na raba ki da su. Na raba ki da samari sun kai 13 a cikin satin nan. Yanzu wancan yellow fever soya ta yellow fever ki haɗa ta. Kai ma dai baby ka san na fi son kawai dai ina kula shi ne don wasu abubuwa. Ai ka san dai na fi son ka ko? Ba na so ne fa gina shi sa na ce masa ai wani waje nake nema. Ke yanzu tun wancan to amma bai sa kika zauna kina saurara sa. Wasu abubuwa ma. Saboda ke fa saboda ke na shiga kanti kana ga ina danyen haske. Saboda ke na shiyo takalmi kun ga wankan da nake kafin Ya kai kyau baby. kafin gonan ne kai ne babban yawo. Gaskiya kai kaɗai ne babban yaro. Amma rashin mutunci wai ke sada soyayya ta da to yellow fever. Dan Allah yellow fever. You don't know why it's going on.